سنانا دي الحمد لله إبراهيم ابن صالح سنان بابانا صالح أنا هيفيني بورنو وني وليني مثلا إن العربة الأشواء العرب نبورنو سكي سوكا أنا كي مسا الفضاء كسادة ديكوا أكايفيني لنغو مشابيو غا وطن مي شكرا تا ألف دا ليترا دا تلاتين دا تاكوس تو فالكو دي الحمد لله كراتو كشي بيوني كراتون قرآني دا كراتون إلمي كراتون قرآني نفعل كراتو ولمبابانا الله يرحم تشي كسرمو إند مكتاشي بابانا shine matattalin makaranta kuma shine malami wanda yana da salsala na karatu har zuwa wato malaman Qur'ani na gabas na farko har zuwa su manyan sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi kuma da zai rasu yayi wasicin ci gaba da karatu wurin almajiransa kuma naci gaba da karatu a wurin almajiransa har na gama malaman da nayi karatu a gunsu daban-daban ne da yawa amma daga baya ya zama karatu ne saboda a haɗu da malamai a ƙara samun hanyoyin salsaloli da suke haɗa mutum da wato makaranta na farko wannan sun yi yawa na taƙaita wasu a wani littafi da na rubuta na salsalolin Qur'ani sun kai wajen mutum 100 na ƙasarmu to bayan na gama karatun Qur'ani na haddace na bar Borno na zo guru saboda in samu karatu a gun Sheikh Ibrahim amma wannan bayan na fara karatun ilimi na yi karatu a wurin Sheikh Abubakar Al-Waziri a nan Borno da Adam Walda Al-Mahrusa shi kuma a nan Borno amma babban su shine Al-Qadi Abani wannan duka kafin Allah ya kaddara na sadu da malamina Sheikh Ahmad Abulfati to daga nan na ci gaba da karatu saduwa da Sheikh Tijani Usman na ji dadi da saduwa da shi zangon bare shi Sheikh Ahmad Tijani Usman zangon bare nan na dade a wurin sa na halarci maulidi da sauransu to sai kuma Sheikh Abubakar Atik dama ina halartar darussan sana sufanci ina sufaye na littattafan dariƙa daga nan nayi tunanin himma na duk ta koma wajen karatun hadisi na je makka Allah ya hada ni da malamai da yawa farko dai sun ce mini je wajen Alawi bin Abbas al-Maliki to shine malami na farko a makka wanda nayi karatun hadisi a gunsa har yayi min ijaza rubutacciya wato kamar certificate kenan da suke ba mutum sannan kuma wato daga Muhammad al-Arabi Tubani shi na halarci darasin shi al-Sheikh Abubakar al-Kashnawi wato wanda ya rubuta Badru Zawjaini da kuma Salul Madarik na koma Masar can ma na aboci malamai kamar Sheikh Muhammad al-Hafiz shine babban malami na Masar da Sheikh Mahmud al-Husari wajen karatun Qur'ani Mahmud Khalil al-Husari ai malami na ne sosai ya yi min ijaza kuma ya bani duk littattafan da ya rubuta to shi yana daga cikin manyan malamai na to hadisi dai malamai na suna da yawa ciki akwai Ahmad Nur al-Barmi Sheikh Muhammad Zakariya al-Kandahlawi wato mai Aujazul Masalik na Muwatta Malik dinnan da kuma Sheikh Ibrahim Niyas radiyallahu anhu na je Pakistan kuma na yi karatu ga Ahmad Nur al-Barmi haka nan kuma Sheikh Hassanin Makhluf Muhammad Hassanin Makhluf shi malami na ne na yi riwaya a gunsa shine mufti na Masar a lokacin to ni dai bazan iya yance ga na haddace kaza ba dai amma su waɗanda sun yi karatu a gona ko waɗanda muna mu'amala a duk duniya sun san meye matsayina watakila su ne za su ba da shaida amma iyakar dai hadisai na waɗannan littattafai alhamdulillahi in an ambace su na san su kuma na haddace hadisi da yawa matani da yawa wato in dai abun ya zama yanda ya zama to ba sai na nemi littafin duba ba
abinda na haddace da zai ishe ni in kafa hujja da shi. Allah dai ya taimake mu. Amin amin. Wato na kara fito da wannan kamar a cikin misali hadisin Bukhari da ambato kamun hadisi za a iya gane. Muslim haka. Haka to waɗannan ayatan duk hanya ɗaya ne dukansu. Za a iya na Muslim za a gane. Na Tirmidhi za a gane. Na Abu Dawud za a gane. Na Tirmidhi za a gane. Na Nasa'i za a gane. Na Ibn Majah za a iya gane. Na Musnad Ahmad za a iya gane. Wannan na Mustadrak za a iya gane. Na Hakim. To ana iya ganewa. Kuma ba abinda ya fi saukin fahimta cikin ilimi kamar hadisi inda ka gane shi. To ni na boko ban yi ba sai dai ta murasala ta correspondence na yi Rapid Result College na London saboda in koyi Ingilishi shi ne dai abinda aka sani. To abinci kam ni a lokacin da na tashi ma abinda na fi so a cikin abinci duka dai abincin da bashi da barkono. Inda abinci ba barkono ina son sa. Kowane iri ma ina amfani da shi. Wallahi alheri. Ina ji an yi wa alheri ko an yi wa wani wanda na sani ko an yi wa kowa ma duk ina jin daɗi. An samu zaman lafiya kai a haɗu ina jin daɗi. Ba ni son fitina. Abinda yana tayar min da hankali lokacin da zan ga ana zaluntan wani ko ana cutarsa. Wannan shi abu ne wanda yake na damuna kwarai. Wanda ba za ka manta da shi ba haka wani abu da farin ciki da ya faru da kai. Wato babban abubuwan da sun faru gare ni na jin daɗi dai duka abun da ya haɗu da karatuna. Lokacin da malamai na sun tabbatar min na fahimci abin da nake ƙoƙarin fahimtarsa na karatu. Wallahi wannan abu har yanzu ba abin da nake jin daɗinsa kamarsa. Ina jin daɗi kuma ina alfahari da wannan. Sannan kuma daɗin shi in na yi karatu a gun wannan ya tabbatar min in je gun wannan shi ma zai tabbatar. To wannan ya faranta mini rai. Har yanzu Allah dai bai haɗa ni da wanda zai ce min a karatun da ka yi ɗinnan ɗanye ko kuma abun nan. Ko kuma wannan abun da ka yi baka san shi sosai ba wanda ya gane wannan. Wannan ina jin abu ne wanda yake mai farin ciki a gare ni domin burina a rayuwana duka. Wato in san Qur'ani in san hadisi in san kuma hukuncin Allah shi ne fiqhu. Wannan abubuwa ko Allah Ubangiji ya bani rabo na a cikin su ina jin daɗi. Ina jawo hankalin wato malami zai yi karatu hankalin malamai don su haɗa kansu wajen karatunsu. Ba wai ka shahara kana zagin mutane ko kana da kaifin harshe shi ne ka yi nasara ba. Ba ka yi nasara ba. Domin wanda bai yi karatu ma zage-zage ba za su gajiyar da shi ba. Zai iya yi zage ko bai yi karatu ba. Amma kai malami ya kamata ka koyi hankali ka koya mutane hankali. Koyi ilimi ka koya mutane ilimi. Wannan ɗaya. A nan Najeriya siyasa kanta ba ta zama wani aiki don amfanin jama'a ba. Siyasa shi ne gyara ba wani abu ba. Amma muddin siyasa ta zama wato hanyar farauta. Kuma duk tunaninka ka tara kuɗi ba ruwanka da mutane ko su mutu ko su halaka amma kai kana samun kuɗi. Muddin wannan shi ne manufarka to baka kyauta ma kanka ba, baka kyauta ma ƙasarka ba, kuma a gaban Ubangiji Maɗaukakin Sarki gobe kai kana da laifi. Allah ya taimaka mana ya gyara mana lamarinmu duka ko kuma Allah ya saka muku da alheri.